Assalamu alaikum ɗaliba ko kuma ce ɗalibai ya danganci cewa ke kallo a daidai wannan lokaci. A kullum farin ciki nake idan har naga ɗalibi ya sa kai sosai wajen koyo, don kuwa na tabbata domin ka iso har nan wajen na tabbata kana jin daɗin abin da muke yi tun daga farko zuwa daidai wannan lokaci. A wannan darasi na biyar za mu yi magana ne akan text alignment, wato yanayin tsara rubutu. Barin garzaya zuwa wannan littafin da na sauke, wato bangon duniya, daga www.hausaebooks.com.ng. to idan muka dubi shi wannan tsarin da muka gani a nan, bari mu ɗan gangaro ƙasa kenan domin mu fahimci abin da nake so mu yi magana a kai. Wanda ya wallafa littafin nan gaskiya ya yi ƙoƙari gaya, sai dai akwai wayansu 'yan gyare-gyare wanda kuma kamar da na faɗa aikin ita wannan ƙunshin na'urar domin ta ba da gabatarwa mai kyau ga duk wani mai karanta ta, saboda idan har baka iya irin wannan abubuwan, wasu ma'aikatan ma ba sa ɗaukan mutane aiki idan baka iya tsara ba, domin kuwa ba wai rubutun kawai suke so ba, amma tsara ta yadda ya kamata shi ake bukata. Saboda haka a cikin sauri ba tare da bata lokaci ba, bari mu je mu a gurguje. Kamar yadda muka ga ya sarrafa hoto a nan wajen, da za mu so kada a samu cunkoso a nan, idan muka zo daga nan sai muka danna enter, wato domin ya gangaro ƙasa kenan. Idan muka sake danna wata enter domin mu samu rata tsakanin ita wannan hoto da rubutun su, domin mu samu tsari mai kyau. Sannan kuma a gyara na biyu wanda dama da zan so a ce an yi a wannan littafin shine banga su wato punctuation mark ba, wato su waƙafi, alaman tsayawa da tambaya da dai sauransu, ban hango su sosai ba. Ina fatan malamin zai yi gyara a kai, domin kuwa yana da kyau mu gabatar da abun makamancin haka. To sai dai duk da dai muna iya ganin wannan akwai jajayen layukan da ke nuna cewa wannan rubutun ba a turanci suke ba, muna da yanci mu je mu sake canza su, kamar da muka zo mu nan sai mu ce word option, sai mu zo proofing, sai mu gangaro nan. Sai dai a nan za mu ga an ce wannan abin wa bangon duniya ne ko kuwa wa duk wata sabuwar aiki da za mu buɗe. To bari dai mu bari a wannan na bangon duniyan, sai mu ce mu cire wannan spelling arrow, cewar duk dai abin da ka gani a wajen karka damu, mun san me muke yi. To wannan jajayen layin a halin yanzu sun riga da sun ɓace, saboda haka za mu fara aiki gadan-gadan. Sannan abu na biye shine akwai abin da muke kira paragraphs, wato sakin layi kenan, saboda kar ido ya zamanto ya takuru ɗaya ba a san ina ne kan iyaka da dai sauransu ba. Idan muka duba haka za mu ga haka littafin take ta tafiya. Saboda haka kamar yadda muka barin zaɓi dai nan wajen, sai in danna enter, sake danna enter. To kaga mun dan samu sakin layi, an samu kaman ratan kunya da kunya kenan, ko ba haka ba. To idan muka duba a nan muna da yanayin tsarin rubutu kala-kala, to shine ake kira alignment. A yanda yake a nan, tsarin wannan rubutun yana nan ne a hannun hagu. Ta yanayi na sani, idan muka dubi nan wajen za mu ga cewa yana nan a left alignment kenan. To idan muka zo mu nan misali, kamar yadda muke magana yadda za ka zaɓi a wurare, wato layi ko kuma gabaki ɗaya, idan ka zo ka nan, idan ka caka yanzu haka, sai kai caka so 3 a gurguje. To kaga mun zaɓi ita wannan kalmar kenan ta duniya. Idan na zo ne nan na ce bayan, sai na caka so 3 da wuri, to na zaɓi ita wannan kalmar ne gabaki ɗaya. To saboda haka muna so mu yi canji ne a gabaki ɗaya ita wannan paragraph ɗin. To idan na zo ne nan na zaɓi nan, kawai na gangaro ƙasa. To idan na zo ne nan na ce ina son rubutun ya yi tarin tsakiya. To idan na haka, wato zai ɗan marmatso da kowa a haɗu a tsakiya. Idan muka duba nan gefen an samu ɗan zarto-zarto, nan ma an samu ɗan zarto-zarto, sai kuma aka sa komai da komai a tsakiya. Idan na sake lulluɓewa kuma yanzu misali, sai na ce ina so komai ya koma hannun dama. To idan muka lura cewa za mu ga cewa nan yana nan straight,
sannan kuma nan gefen ya yi zarto wato haɗin kan ko kuma in ce asalin inda suka haɗu an tattara su an kai su hannun dama kenan. Idan muka sake zuwa nan muka lullube wannan sai muka ce kuma ya koma hannun hagu, to in muka lura komai a nan ya jeru a daidai nan, sannan nan kuma an ɗan samu bakin zarto. To sai dai akwai abin da muke kira justify, wato zai iya buɗa, zai ɗan fito da wasu 'yan rata-rata a ciki domin ya ciki gefe da gefe. To idan muka yi haka, idan muka zaɓi wannan gabaki ɗaya rubutun sai muka zo mu nan muka ce justify, to zai buɗa wato da nan gefen da nan gefen. Abin da ya faru shine a tsakanin wayannan rubutun an ɗan bubbuɗa su domin a tabbata ya cike gefe da gefe, wato shine ake kira text alignment. To kada mu manta cewa ita text alignment ba lallai bane cewar sai mun zo mu nan mun lullube gabaki ɗaya ba, a'a. Da zaran dai ka zo ka sanya wannan ita mazubin rubutun a ciki, da zaran dai tana cikin wannan ariyar kawai, to kana da yanci domin ka aiwatar da wannan aikin ba tare da wai dole sai ka lullube ta ba. Misali kamar yadda na ciki wannan abin yake tsakiya yanzu, yake bambami a tsakiya, idan na zo ne nan kuwa haka zai kasance tarin tsakiya, tarin hannun dama justify. Idan na gangaro ƙasa nan sai na ce tarin tsakiya, tarin hannun dama justify. To ka gani yanda aikin yake nan a cikin sauƙi kenan ba tare da ɓata lokaci ba. To kafin mu je mu darasi na gaba, zan so mu yi magana ne akan ita a rata, wato tsakanin layuka zuwa layuka, kamar yadda muke iya gani a nan. Idan na zo ne nan sai na ga a nan inda aka ce wato spacing kenan, idan na zo ne na zaɓi misali 2, to kaga ratan tsakanin wannan layin da wannan layin da wannan layin yayi yawa sosai. To kana da yancin ka rage ko kuwa ka ƙara. Domin mai da hannun agogo ba, musamman ma idan har kai ɗan kuskure, akwai abin da muke kira undo, wato abin da nake so in yi ɗin nan ko kuma abin da na aiwatar ɗin na fasa, ina so in canza ra'ayina zuwa wani abu na daban. To za mu iya zuwa nan wajen inda muka ga wata lankwashasshiyar kifiya a nan, wato tana nufin mu mai da hannun agogo baya kenan. Idan muka danna ta, to mun koma gidan jiya. Bugu da ƙari akwai wannan doshen da ake yi a tarin madannan nan wanda ake kira control Z, ita ce shortcut kenan. To idan kai haka, to ka mai da hannun agogo baya. Idan kuma kana so ka ce kai, duk da dai na koma ba, ina so in sake koma dai wannan ra'ayin ta farko, to na iya koma nan wajen sai in sake danna wannan kenan, wato ita kuma mai lankwasan nan da take ta duban daidai yanda agogo ke tafiya. Idan ka danna, to za ka tar da cewa ya sake koma ra'ayinka na farko. To saboda haka ba tare da na je nan ba, bari in danna control da za, to mun sake koma. Idan kuma ina so mu yi gaba, in ce control da harufan nan ta ya, gashi nan ya faru. To bari in koma a control za domin mu rufe wannan sashin. Saboda haka na gode da kasancewa tare da ni a darasi na 5. Mu haɗu a darasi na 6. Na gode.